ƙasa, a'a jikina da ruhi har idanu burin su ne kallon ki. Ashe soyayya haka take ta hana ayo barci, ta sanya zuciya zafi, ta mantar da mutum abinci. An ce ta kan sa ai mana ni ko ta saka ni kunci. Yaushe zane dina la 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 sai na ganki. Kwana in tashi hoton ki kullum na kalle shi, kullum ina ƙara ƙaunar shi, san ba na so wani ya rabe shi. Ko da raina yayi garwashi, shi ne yake mini rarrashi. Dukkan rayuwata zuciya na tattaro na baki. Watakila kina a kusa.